lokacin da so yake sarki zuciya baka sani ba. Sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. A satin da ya gabata, cikin shirin Kalami Hujja. Aga Wizi, je ka buɗe mata ɗakin nan ta shiga ta zauna kafin ya garaso. A'a, ni abin nan anan ya isa. Kin gane akwai matsala zaman ki a nan gurin. Domin kin san yanzu kiwon mutum ake ba dabba ba. Don haka shiga ciki ki jira shi tunda mu maza ne sai mu tsaya a nan gurin. Kalami Hujja, Kalami Hujja, Kalami Hujja. Walamar me ya faru ne naga kina ta cika kina batsewa? Ban sani ba, da Allah ki rabu da ni. Wai me haka kike kamar wata mai isko kai? Ke, saurara mun fa, mun fara cika mun ciki. To, da alama dai zuwan amma, maimakon ya kwantar miki da damuwa. Naga alama ya tarar miki da hankali. To ba dole ya harfar mun ba, tunda marasa mushin shi sun fara kyasha shi. Au, wai yanzu kina nufin ni ce na kyasa aman din naki? To ƙarya aka yi miki? La ilaha salli ala. Amma dai lamar kin bani mamaki wallahi. Yanzu har kina tunanin ni Nafisa zan so abin da kike so? Gashi kuwa kin yi? Wai wandan tsofan munafurci har ciya wai ganin soyayyen mu ne ya jefa ki tunani? Inda zaki samu wanda zai kula da ke kamar yadda yake kulawa da ni? Wai zaki mai da ni karamar yarinya? To ki sani tun wuri ki tarkata tsummar rayuwanki ki fita daga sabgana da ni da Amar. Idan ba haka ba wallahi zaki sha mamaki. Aikin banza aikin wofi. Munafuka kawai. Yaro dai yaro ne. Kuma yaro bai san wata ba sai ya taka. Ba zan taɓa rigima da ke akan wannan abun ba. Amma cikin ruwan sanyi zan dafa ki na shiri. Duk wani kalan kisisi na da zan yi da makirci domin a manya so ni na san shi. Aman, dama da rabon ƙarasa ka ido na? Ban gane ki ba. Wace ce ki? Yanzu, Amal, kana nufin ka manta da ni? Ƙwarai kuwa, ban gane ki ba. Ki mun bayani yadda zan gane ki. Domin kina ɓata lokaci, zan yi tafiyar ta. Amal, yanzu ba za ka tuna wanda kuka zo wurin ta last week da kai da abokin ka Khalid ba? Okay, ce min zaki. Wannan mahaukaciyar jaka mahaukaciya wacce bata san me take ba wacce ta raba da abokina a cikin jakai mahaukata ban taba ganin shedaniya irin ki ba kin haɗa da abokina aminina wanda tun muna yara muke tare da shi kin fara kamu hankalin ki ya kwanta kin raba mu da mutumin da idan na shiga damuwa ya kan fi ni shiga cikin wannan damuwa kin mayar da shi makina bari ki jin faɗa miki wani abu ba zan taɓa mantawa da wannan zaluncin da kika yi min ba. Aikin banza aikin wofi na tsaya kina ɓata lokaci. Amal, don Allah ka
saurare ni. Wallahi ba da gangan ne hakan ba. Sanin kanka ne shi so shiga zuciyar mutum yake ba tare da ya shiga. Ka san ba a shawara da kowa yayin da zai shiga zuciya. Kuma duk yanda za ka yi ba za ka taɓa iya hana shi shiga zuciyarka. Ka san shi so yayin da ya tunkaro zuciyarka gudunsa ya zarce na harsashi. Ƙarfinsa kuma ya wuce na zaki da ya shekara 10 bai ci abinci. Don haka duk abin da ya shiga gabansa kawar da shi. Bilkisu kike ko kuma wa? Ki buɗe kunnenki, ki ji ni da kyau. Tun da kika zamto silar rabuwata da Khalid, babu wata kalma da za ki furta mu. Zuciyata ta sassauta ƙiyayyar da nake miki. Lokacin da so yake sarki zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja. Faɗi abin da ke tafe da ke, domin na tabbata ba don Allah kika yi wannan sau'uwa ta farar ɗaya ba. Au haka ma za ki ce? Kin ga malama, idan za ki faɗa kawai ki faɗa, in ko ba za ki faɗa ba ni fa tafiya ta zan yi. To shi kenan, shawara za ki bani akan yadda zan yi in samu gayan nan. Kin ga malama, ba na cikin wannan haukan naki. Ki fita shirgi na, ki je ki naki. Sorry yar uwa, sharrin shedan ne. Na ba Allah na bi ki. Ki yi haƙuri sai yasa na miki haka. A'a, kin ga canza wata magana domin ba ni ba ƙara shiga shirginki. Da wannan aljanin gayan domin na lura kin yi nisa babu wanda ba za ki iya yagawa akan shi ba. Ni kuwa ban shirya a ci min mutunci akan wani ƙaton banza da ba ni da tabbatin mutum ne ko aljan. Don haka ki je can ki shawarar ki da wata ba ni ba. Don Allah kada ki yi min haka yar uwata. Wallahi gaba ɗaya kaina ne ya kulle. Sanin kanki ne. Tun muna yara ba ni da abokiyar shawara in baki ba. Ai ke din ce kika tsorata ni yar uwa. Kuma da ke maganar na baki shawara. Ina shawarar da kika yanke? Za ki ringa yawo da hotonsa har Allah ya sa ki samu wanda ya san shi. Na rushe wannan shawarar ƙawata. Domin a garin haka da tuntuni kin samu mummunan labarin abin da ya faru da ni. Wani irin mummunan abu kuma? Ai wato in gaya miki jiya ina cikin yan kewaye na. Duk inda na ga taron samari sai in nuna musu hoton shi in ce sun san shi su ce ba su san shi ba. Kawai na haɗu da wasu mugaye su biyu. Ya. Allah ya sa dai baka gaje da ita ba. Wani gaje da ita? Ta riga ta gudu. Hai me? Ta gudu. Wannan wani irin zance ne kake ga mun ta gudu? Wallahi, nan kwalba da wallahi wannan lemon da kake so kaji. Tana yin haka, ina haka, kaga ta dauko gidi. Bus! Sai ta fitar gudu. Kaga malam, ka fitar da ni. Ka gama ka sallame ta ne ta tafi. Ni fa ka fitar da ni ka ga mun gaskiyar magana. Da ta kashe ni fa. Kwalba tsoka ta fasan fa. Aukai. Dai. Wallahi bin ta na gudu a ta ina afka mata haka ta daukar ba daga da pus ga ma baba Sai ka je can ka je ka ta gadi a shagon naka. Banza kawai kai mana tuziyo. Bawon bakanin. Amma gaskiya ruwa kin tsallake rijiya da baya. Ba karama ba kuwa. To yanzu dan na fahimta sai mun ƙara komawa wajen mai zane. Tunda kin gudo kin bar zanen a ci.
To haka ne, amma dai yanzu mu fara yin tunanin hanyar da za mu bi mu nemo shi. To yanzu dai ina ganin hanya ɗaya ce mafi sauƙi da za mu nemo shi shine mu je a yi zanensa sai a ɗauki hoton zanen. Ki ba wa duk wanda kike da contact ɗin shi ya yi miki status kuma ke ma ki. Idan kin tashi ki rubuta ki ce ga namban ki. Duk wanda ya same shi ya yi miki magana. Sa'annan ki rubuta ki ce duk wanda ya nemo miki shi akwai babban kyauta da za ki ba shi. Muddin kika yi haka a kowace abin sadarwa cikin sati ɗaya za ki iya samun shi. Kai, amma gaskiya na gode da wannan shawarar take. Taso maza mu je kira ka ni. Insha Allah yau din nan ba sai gobe ba za a fara zane akan fuskar. Mu je. Habibati, ashe rai kan garai. Gashi kuwa mun haɗu. Amma dai tafiya kike. Ƙanwar mama na aka kwantar a asibiti. Shi ne na je na jiyanta. Allah sarki, to ya me jikin? Amin. Amma dai yanzu na san an sa ranar bikin ku ko? Da wa kuma? Kai, ki je ki da wata magana. Khalid mana. Khalid? Khalid ai ya zama tsohon zance. Ba dai kina nufin ko rabu da shi ba. Mun rabu ko na kore shi. Kai, amma na ji miki takaicin rabuwa da mutum kamar Khalid. Domin na tabbata a wannan zamanin ba ki taɓa samun kamar shi ba. Ai ba matsala bane idan ban samu kamar shi ba, amma idan har na samu wanda ya fi shi, ai na fi kowa farin ciki. Yanzu ke har kina tunanin za ki samu wanda ya fi Khalid? Ke? Ai ni zan ce miki ma na samu wanda ya fi sa komai. Ai ko ke da kanki kika gan shi kin san ya fi Khalid komai. Ai ba ma ganin shi ba ko misalta maki shi ne sai kin tabbatar babu haɗi tsakaninsa da Khalid. Domin ya haɗu ko ta ina, kuma kallo ɗaya za ki mashi ki tabbatar da ilimin boko da na addini ya wadace shi. Ga kwalliya, ga kyakkyawan gira, ko ki kika gan shi kawa ba a magana. Gaskiya ƙawata na yarda da batunki. Wannan gaya ai ya fi Khalid komai. Ai dama na san dole ki yarda. Amma fa gaskiya zan so na ga gayan nan. Sai na tabbatar a zahiri yadda kika siffanta min shi. Ƙwarai kau ki sha kuruminki. Duk ranar da zai zo zan gayyato ki. Ai ko da kin kyauta mu. Hawa, bari in tafi gida. Ko shakka babu. Wannan gayan da so yake sarki zuciya baka sani ba. Sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Amma bari na bi ta a hankali na samu bayani a kansa. Malam Zaidu, wallahi mutumin nan kuna harka a wajen nan. Ai, kai kwashi ya kuke. Kai bari faɗa ma wani abu. Kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa samun kuɗi a cikin jihar Kano na yanzu. Ina wata harka a nan tun da muka zo ka ga wani yaro ya kawo abu. Ai ku teloli yanzu ku ne kuke samun kuɗi alaji kamar a banza. Amma mu fa yanzu muna tashi a rana. Dan Allah mu teloli wa yake ta mu. Ku fa kamar yadda Bahaushe yake ce faɗa ta safa ta yaro ce to kuma fa ka saba ku take. Yanzu na san zuwa karfe 4 na yamma yara za su fara kawo kayan gwangwan za ta siya a nan kuma za ku kwashe ka za ka iya Saudiya ma wallahi dillin haka. Saudiya kuma? Tun yaushe ma kuwa. Na sa rai da zuwa yamman din Allah da yanzu da yaran sun tafi sama ai kasan ba su isa dawowa ba. Gaskiya ne. Sarki zuciya baka sani ba, sai dai ka dinga jin sauyin yanayi cikin jiki. Kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja, kalami hujja. Samun guri ke a tunaninki ana mun wanki a zaune ne. Doka ta ba haka ta ce ba. Ba a ɗaukar kujera a shiga inuwa a mun wanki. Kishiyar uwa. Ai ba zaman jin daɗi kika zo yi nan ba, kuma ba hutu kika zo ba. Dole ki wahala a cikin gidan nan. Kuma in ba shashanci ba, akwai matar da take
sakaliya ko kuwa ma irin mata bahaushe. Dan Allah kai haƙuri kaka umma komai. Matar da kullum tana gida sai dai a kawo mata ta ci ta sha a mata sutura ruwan shi da za ta sha ma yan ɗauko mata. Sai na kakkarya kina rantse da girman Allah mara kunya fuska. Abincin banajin. Wala rufe mun baki abincin banza akan abincin zaki fita ki ban mahaifiyar mu ga ta nan tana kwance ba ta lafiya kuma kin san halin da take. It is story about a girl. He faces problems for the wife of her father. Kishiyar uwa. Baka san me kake yi. Kawai daga shigowa ka dauki jaka ka ba ta. To ni na san me nake ina da hankali. Sannun washi. Da karfinmu da jikinmu iya gwargwadon iyawarmu. Insha Allah zuwa mu gidan nan shi zai ka karshen komai. To Hajiya mun gode alsaka da alkhairi. Hajiya abata ta huta. Ƙarya kike ba a mun wanki a zaune tashi ki dawo nan. Kai Allah ya takaita fa. Ina lillahi ai ni gaba ɗaya hankali na a tashe yake. To malamin ku ne ba malami na ba. Yau din nan sai kin bar gidan nan ko kin so sai kin bar gidan nan. Kire in ban da abinka. Ai wannan abu ne ba sai ka ba da lokaci ba. Amma ba gaskiya na ji daɗi sosai kuma hakan zai sa na ƙara ƙaimi wajen duba masu neman taimako. Ko ranke daɗi. Kishiyar uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kamar yadda kuka sani, ni ce Hajiya na Bibi Yarima, shugaban kungiyar Mutunci Foundation. To a iya cewa kenan akwai kuna samun tallafi daga ita wannan kungiya ta Mutunci Foundation kenan? Tabbas kwarai da gaskiya sosai suna kokari matukar kokari inda ba a yi zato ba saboda wannan kungiyar ba abin da za iya gaya musu sai dai Allah ya saka musu da alheri kuma ya kara buɗaɗa musu duniya da lahira. Kaga malam ni ba iska bace. Na ce ba na son ki ana so dole ne? Ina ruwanki da Sajida? Da zaki je ki ci mutuncinta. To ba za ki ci in ga miki shiga hankalinki. In ba ka ba zan miki abin da ba kya tsammani a cikin makarantar nan. Zaman da nake a makarantar nan ba zaman karatu nake ba. Zaman dakon soyayyar ka nake kuma ya kamata ka so ni. Executive producer MB Saraki. Producer Mutunci Foundation and directed by Amin Al-Rahuz 747. Wai ke Sajida? Sai yaushe ne za ki gane za ki hankali ki fahimci cewa makarantar nan ba ta da wani amfani a gare ki. Umma dan Allah ki bari na je makaranta jarabawa muke idan na dace na je miki talla. Umma dan Allah ki kyale ta ji ta shirya mata makarantar nan ta yi. Kin ga jarabawan nan gabaki ɗaya babu wata ta samu.